falalan sallan nafilan da ake yin ta a cikin daren 27 ga watan Ramadan. Kuma masoya manzan Allah, ina muku albishir da cewa wannan daren ita ce daren lailatul qadari. Karka yadda, karki yadda, karku yadda shedan yayi tasiri a cikin rayuwanku a cikin wannan dare. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya yi wannan sallan nafilan a cikin wannan dare, irin ganima da daraja da martaba da Allah zai baka lada kaman ladan da aka ba annabin Allah annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma Allah zai baka lada kaman ladan da aka ba annabin Allah annabi Haruna. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada adadin duk abin da rana ta haska shi a wannan ranan. Sannan kuma ranan tashin alkiyama Allah zai tashe ka a cikin sahun annabawa, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafila ana yin ta ne raka'a 12, sallama guda 6. A cikin kowane raka za ka biya fatiha kafa 1, sai ka biya inna anzalnahu fi lailatul qadri zuwa ƙarshe kafa 10. Idan ka idar za ka biya sunan Allah ya ra'ufu, ya ra'ufu,